sarki yana kira har gobe zan yi zance yana cikin tsari na duniya ne. Ni dama ina da dama sarki zana furta harafi yana cikin kalmomi, inda kwa inda sabo na ga sai na ɗauko waƙa nake ta yin kalmomi. Wannan yana cikin tsari na ni fa sarki na je su na sama kalmomi. In har akwai amana na ga malamai kam ai su suke ta yin kalmomi. Ai kuna cikin ruhina ni dai akan ku zan yoke shi. Sarki Sadiq yake madalla na fa gode godiya na yau cikin kalmomi. Dakanan kwa in amana ta kai sai ka samu maƙiyi yana ta yin kalmomi. Sarki Naziru sarkin waƙa sai na ganka nan kana ta yin kalmomi. Sarki Sadiq na ce madalla har da alan waƙa yana ta yin kalmomi. Na yi kudurce na ɗauniya ku mawaƙa ne wanda ku kuke kalmomi. Ai kuna cikin ruhina sarki Naziru alan waƙa, sarki Naziru alan waƙa kun riƙewa dukkanin mutunci na kalmomi. Sadiq yake madalla, yake madalla, sarki Sadiq yake madalla. Kai hawa, kai hawa, kai hawa.